abokina ai ba abin da ban ganar da ita ba. To ai abin da nake wayin tambaye kin san gidan Palace? Ni ban san gidan Palace ba. To san wajen hutu ba. Kin san Minjibir Park? Ai duk garin ne yanzu kura kofa, kura tafiya, kura hanya, kura kashe kuɗi a kan Minjibir Park. Oh, kun sa ai ni ba inda na sani sai Ali Ahmad sai Green Palace nan da na sani. Ba da Allah. Ai ba ba mun wani sani. Ba ki san waje ba. Wata sani ba. Kaka abokina tsaya da Allah tsaya da Allah. Kaga wannan kayan ba naka bane na wani. Shike. Kuma shikenan. Kana ne. Ba matsala. An wata. Irin su wancan Green Park yake ko menene? Green Park ko? Yawwa. Ta tsofaffin local area ne yanzu. Kin gane a kashe kuɗi, kin kashe kuɗi. Sai dai aka bi mun jira kawai su shiga zaki yanzu ki shirya ki to ko Shikenan ai kaga ni ma ina son gaba. yawa waske abokina waske dan kanawa kaga da Allah in za ka bata mun baje waske dan kai tafiyar ka da Allah waske dan kanawa nace ma yi tafiyar ka hadari gabas mai hankali ya duba ya da hankali a dawanan muka hadari gabas mai hankali ya duba ya madan kanawa a dawanan muka karbo shi ba shi da lafiya hadari dai a gabas mai hankali ya duba ya ba shi da lafiya wallahi Me kake wace ce wannan? wannan Wace ce? a daman so nake ina zuwa gida in baki labarin ka Labarin ne. kinga karatu muke zuwa dauka da ita makarantar yamala duk ta manta tilawar kinga alari shimawi risala qawaidi ko ba ka ba da ka tsoron Allah ki ji tsoron Allah wallahi tallahi billahi alazim kina da yaki ke ba tare muke koyar karatu da ke bane wai Kin ga baiwar Allah. Ki daga ki danni wallahi yanzu ne na tsira kuma rahoton zai je kama. na Ku ci tashi, ke wuce mu je. wallahi kariya take mu Shige mu je kai bayani.